Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da za mu dora. Mun gode. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina alladzi tafara min jami'i wa ala alihi wa qadarihi wal miqdari lazim shehanai da malamai da sharifai da yan uwa almajirai muna muku sallama irin ta addinin musulunci wa ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha'Allah ta'ala yau kuma ga mu dauke da wato sirri na tasirna jalabul tasrifi. Lalle jalabul tasrifi idan an ce ma jalabul tasrifi kaman kai wani aiki na wani wurdi wanda a lokacin hadiman wannan sirrin za su yi ko shigen mutum ko su zo a wani suffa wanda baraka ji tsoro ba su zo su baka muradin ka ko kudi ka nema ko wani bukata su biya ma su tafi ba tare da sun samu ka samu wani matsala ba insha Allah kuma lalle yana yi muka ga to ya dace mu kawo shi amma kafin nan so da yawa za ka ga yan almajirai an ce ana ba su isa muradin da sauransu amma sun yi aiki za ka ga baya su ce baya tashi ko bai ba. To farko idan za a irin ayyuka na ana addu'an koran Ammar Ammarul Makan ana koran wayannan aljanu masu lalata aiki don duk lokacin da za ka yi sun lazin to kuma inda nake yi a bidu'on wato bidu'o na wanda nake cewa boyayyen sirri menene gaskiyan sun lalazin to na ga na yi bayanin isko kan suna zuwa su lalata aiki sai daga kai aiki bai tashi ba. To a cikin wannan littafi na wato Shehu Abdul Fatah Sayyidi Doki Misra Allah ya kara mai yarda wanda ya faɗa littafin shi wannan ma wanda shi sharifi ne irgo na saban shi sannan kuma irgo na saban shi ta gefen uwa ya irgo ta gefen uba. To duk wanda bai san gunda da samu wannan addu'a na wato Salful Ammar ba to zai iya sayan wannan littafi ko a wurinmu duka ana muna kawo a shagunanmu lalle gashi nan Igasatul Muslim. To in ya duba zai ga shi wannan addu'a wanda ya san dauko shi domin mu duba addu'an kuna gani ne insha Allah. Wannan kaman mukaddima ne na littafin bari mu je ga shi addu'an din mu duba shi insha Allah ta'ala kuma ya kawo aikin ma barhati na halwan shi na mallakan hadiman shi ma nan gaban Allah ya ba mu iko za mu kawo shi kuma jalabul tasrifin nan da muka ce za mu bayar mun taɓa bayanin cewa wani sirri da muka bayar za mu kawo shi to sai Allah ya ba mu iko gashi nan za mu kawo yau kuma lallai a saurari bidiyon zuwa ƙarshe saboda a fahimci karatun daidai kara samu matsala kuma muna roƙon yan uwa dai na sharing da ainihin subscribing da liking kuma kamar yadda muka roƙa da hali ga yan uwa almajirai a ainihin biya wasu manyan channel su tallata mana channel namu insha Allah saboda ƙarfafa mana abun na wayar da kai insha Allah ta'ala. To kun ga ganin addu'an nan ana insha Allah ana duk da dai wala gan shi da kyau tunda da waya muke wannan bidiyon din kun ga gashi nan ana za ku ga gashi nan Sarful Ammar gashi nan za ku gani an yi dan jawabi a nan kaɗan to ganin da ganin gunda addu'an ya fara nan takul watan zaka ce
Ya ya ga ya ya ga mushu maragamushu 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 sai kuma nan ayalagamushu sai nan marshum yaka sai jalla jalilu sahibul ismil akbaril ardi bikum. To gashi nan dai zuwa har gashi nan karshen shi anan za ku ga karshen shi qabla kulli amalin ruhani. To ana karanta shi waton ana nufin wai kafin kai kowane irin aiki ko na ruhani wanda dai shafi hadimai lalle za ka yi shi kafa uku za ku ga nan karshen anan wanda aka ce ajin diga nan alwaha alwaha alajal alajal asata asata sai aka ce barakallahu fikum wa alaikum. Gashi nan ana suka ce ya ce huwa ya karau qabla kulli amalin ruhani wato za ka karanta shi kafin kai kowane aiki na hadimai da ya shafi ruhani ko isko kai ne ma za ka kira kar wasu zo su lalata aikin za ka karanta kafa uku. To kaman ka kore su kenan babu iska bare zai lalata ma aiki ba. Sannan akwai addu'a wanda shi kuma idan wato ruhinka kana jin tsoron kar ka kira hadimai su tsorata ko ka ji tsoron su kana so kai saboda duk ko a wani sufa suka zo kar su ainihin baka tsoro shi kuma ga nan addu'an shin nan anan ya fara da bismillahir rahmanir rahim bismillahi ala yaminihi bismillahi ala shimalihi bismillahi ala gashi nan bismillahi gashi nan dai za a gani gaba ɗaya shi kuma ake karantawa a karanta nan a zo a karanta nan sannan a zo ga nan ƙarshen shi nan anan aka sannan. To yana da kyau mutum ya mallaki littafin ne ya ga satil muzilin saboda ya gabin da ke kuma akwai surka manya a cikinta wanda shi shehin malami wanda kusan rauhani ne ma malami saboda tsabar ilimin shi kuma ya karantar yana da almajirai sosai na manya na sararu a faɗin duniya. To yanzu za mu shiga shi sirrin kuma bayan haka ma inda bugu da ƙari inda hali to akwai wani suna da ake ce masu asma'i nuraniya ce wanda su ma suna da kyau inda da hali ainihin karanta su saboda su ma suna wato ƙarfafa sirri ko da sirri ba mai tashi ba ne sai ga Allah ya taimake ka sirrin ya yi a wurinka kuma ya tashi kuma yawan karanta shi yana sa duk sirrin da kai yana tashi ana yawan karanta shi ko kafa bakwai ko kuma kafa uku za ka gashi nan duk da bidiyon gashi nan za ka asma'in nuraniyat gashi nan anan za a gani kuma duk mai so za mu ɗau hoton shi ma mu ɗan ɗaura shi akan bidiyon saboda a gani ana karanta shi akan kafin a fara kowane irin aiki ko na addu'a ne wato za ka samu mustajaba sosai a kai lallai kuwa insha Allah ta'ala. To za mu je ga ba da shi wannan sirrin ɗin da muka yi ainihin wato niyan bayarwa kuma sirri ne kamar da muke faɗa yan uwa kar a ainihin wasa da shi lalle yana da wallahi alfanu sosai kuma in dai aka yi wannan sirrin daidai kamar yadda muka faɗa to biiznillahi ta'ala za a ga natija da biyan bukata take sirri na jalbul tasrifi kamar wato ka kira hadimi akan wani bukatan ka ko kuɗi ko me ya zo ya baka amma bari in zo kan sirrin mana bayani dalla-dalla domin a kalle shi da kyau insha Allah ta'ala.
na na wuce shi ne ma yawa kun ga gashi nan mun dawo ainihin kan shi insha Allah walalle gashi mun dawo kan shi za ku ga garan dan takeyyacen bayani ma da na rubuta ana a rubuta a jikin allon azurfa a daura saman daki a rubuta akan allon azurfa ana samun allon azurfa kenan sai a rubuta hatimi sai a daura saman dakin da zaka yi wurdi a cikin shi kenan kamar dakin da zaka yi aikin da rana kuma ake sai ka daura yanda rana zai dinga dukan allon azurfan hatimin na kai kuma sai ka shiga dakin ka kulle kanka ya zama na wurin ba jama'a ya zama na kamar riyada yawa kana gama wurdin in ka kammala wurdin zaka yi bakin mata guda biyu za su ma sallama sai ka fita kaje ka gaisa da su za su ce idan baka da dafa'i to asuffan macije haka za su zo ma amma kana da dafa'i za su zo ma asuffan mutane ya zama nan zaka yakin baka da dafa'i ma kai dafa'i yawa sai su masallama su gaishe ka su ce malam ina so muna so ka mana wani aiki sai su faɗa ma irin aikin da kake so da suke so ka musu sannan a wannan tsakiyar hatimin ga wannan tsakiyar hatimin wurin da aka sa adadin kuɗi wato tsakiyar nan kenan in ka rubuta hatimin allon azurfa kamar yadda gan shi haka to saman shi da ka rubuta amlahalama hudu nan kuma za ka sa kun tsakiyar kuma za ka sa adadi na kuɗi da kake so ko miliyan ɗaya ko miliyan biyu ko bai kai haka ba ma yawa ko dubu ɗari ko ɗari biyu ko dubu hamsin yawa to idan suka zo suka faɗa ma ga aikin da suke so sai ka ce in suka tambaya nawa za su baka abin sadaka ya kace sai ka faɗi adadin kuɗin da ka sa wannan hatimin tsakin hatimin so za su baka wannan kuɗi idan suka baka wannan kuɗin shikenan za su tafi ba za su sake dawowa ba ruwanka sun zo ma asiri ne amma kar ka nuna wai ka ji tsoro ko su isko kai daman su ka kira su ne amma kar ka damu ka ce ga adadin kuɗin da za ku bayar sai su baka su tafi shikenan ba za su sake dawowa ba sai kuma nan gaba idan kana so ka sake yin wannan aiki insha Allah kuma a samu turare mai kyau wajen wurdin a samu wurdin pass ko kuma turaren alƙali 10 insha Allah mai kyau a turara kuma za ku ga ganin wurdin nan a sama shine bismillahi amlahalama hudu kun fa yakunu bismillahi amlahalama hudu kun fa yakunu ya shaka hazaru fakishu ya shaka hazaru fakishu ya shaka hazaru fakishu ya wurdin shine bismillahi amlahalama hudu kun fa yakunu ya shaka hazara fakishu zaka yi shiga fa 1,158 kana cika wannan adadin biznillahi ta'ala in dai ba wani matsala ka samu ba to zaka ga su ma wannan sallaman ko da ba su ma ba ka kammala sai ka fita to lalle wannan ranar zaka yi bakin nan wannan sirrin mujarrabi ne to kun ga yanda shi irin wannan sirrin shi ake kira jalabul tasrifi muna kawo ingantattu sai yayi saboda mu dinga nuna wa ƴan uwa almajiri muna wayar musu da kai saboda a rage cutan da ake musu da sauransu to anan muka zo ƙarshe alhamdulillah rabbil alamin arhamani rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatil maghli qawlatim wa sabaka ناصر لك بلاك ولا دي لا سرادك المستقيم ولا علي يقدر والمقدار لازم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله